To fa yanzu sabuwar sanarwa da kuma al'amarin da ya danganci wannan shiri mai albarka wato shirin Izzar da ma dalili da kuma makasudin da ya sanya za ku ga a waɗannan satuttuka ba ku ganin wannan shiri mai albarka na Izzar a wannan YouTube channel da kuka saba gani yau da kullum wato shirin a cikin wannan YouTube channel ta Bakori TV. Masu kallon mu da sauraron mu muna roƙo da ku kasance tare da mu domin ku ji yacce tattaunawa ta kasance a tsakanin wannan al'amari da kuma dalilin da yasa za ku ga wannan sati mai albarka ba a sakin wannan shiri mai albarka na Izzar. Amma kafin nan muna mai roƙo da ku fara da danna mana alamar subscribing a wannan shafi namu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗaura a kan lokaci. Kafin nan kuma kamar dai yadda mun san cewa wannan shiri mai albarka na Izzar an ɗauki dogon lokaci ana kawo sa, wanda za mu iya ce kusan shine shiri na farko wanda aka fara haskawa akan YouTube channel a matsayin shiri na mai dogon zango, wanda kuma a baya wannan shiri mai albarka ya samu dubbannin miliyoyin makallata a kafar ta sada zumunta, haka zalika a cikin wannan YouTube channel ta Bakori TV, wanda kuma a yanzu mutane da dama ba tare da jin kyakkyawar sanarwa daga wannan bawan Allah haka zalika mamallakin wannan fim na Bakori TV ba, za su ga ba sa ganin wannan shiri mai albarka na Izzar a lokacin da suke so, haka zalika kuma a sa'ilin da suke so, wanda kuma duk da hakan baya hana masu kallo da kuma ziyara ta wannan YouTube channel mai albarka ta Bakori TV su je su ziyarci wannan YouTube channel a kowane sati domin su duba su ga shin an saki wannan shiri mai albarka na Izzar ne ko ba a saka ba, wanda kuma a duk lokacin da masu dubbannin masoya na wannan shiri suka je suka duba wannan YouTube channel suka yi satin ba su ga wannan shiri an ɗora ci gabansa akan YouTube channel ba, hakan baya musu daɗi matuƙa, domin kuwa wannan shiri mai albarka shiri ne wanda yake faranta musu rai, wanda kuma insha Allah wannan bidiyo mun yi shi ne kacokam ga masu zuwa YouTube channel ko mu ce cikin YouTube suna sacin wannan bidiyo domin su ga ci gaban ɗaukar wannan shiri na Izzar wanda kuma za su ga cewa ba sa gani a lokacin da suke nema, wanda kuma in Allah ya yarda yanzu kakar ku ta yanke saƙa. Wannan shiri ne mai albarka, ba wannan shine sati na farko wanda aka duba cewa wannan bawan Allah haka zalika mamallaki kuma producer na wannan shiri wato Lawan Ahmad bai saka wannan shiri a YouTube channel ɗin da ya saba sakawa ba wato Bakori TV, wanda hakan ke nuni da cewa bai yi ko ba a samu damar kaddamar da wannan aiki ba, wanda kuma hakan ya alakantu ne ya kuma faru ne sakamakon tangarɗa da na'ura, wanda kuma ba dama ba wannan shine farau akan wannan al'amari ba. Mun san cewa dukkan masu bibiyar wannan shiri mai albarka na Izzar za su so su ga wannan shiri, amma sai dai kash wannan shiri ba wannan shine sati na farko da ba a ga wannan shiri ba, wannan muna roƙon ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya, haka zalika kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da gudanar da al'amuran mu ne da kullum. Amma in Allah ya yarda sati mai zuwa za mu ƙara zuba